Tinubu shine zai sake komawa shugaban kasa ko mun ki ko mun so. Kafin farka mafarkin da kake karka kauda kanka akan ko kauce ma karbar kiran kicimillin ka raga ba waraka sai kwantaccen kira homancin karnuka. Ku bar ganin APC ta yi bakin jini ko ina kaje. Su fa 'yan siyasar nan ba wai irin tunaninka da na sauran mutanen gari suke ba. Suna amfani da lissafi na psychology da tsarin zubin rayuwa da tunanin al'umma ta yadda hatta zage-zage da sashen da kake yankewa da bakaken maganganu da zaka yi akan gwamnati ba zaɓin kanka bane ba. Shirya ka aka yi ba tare da ka sani ba kuma aka shimfiɗa maka iyakokin da a iyanan tunaninka zai tsaya kai baka isa ka ƙetare ba. Wannan yasa ake ce ma 'yan arewa a cikin mafarki suke rayuwa amma har yanzu sun kasa fahimta ballantana ma su gasgata hakan. Abin da ya kamata su yi ba su ma san ta yadda ake yi ba. Ta kowane fanni cikin sarrafa tunanin mu ake. Ta fannin ilimi, addini, kasuwanci, siyasa da zamantakewa. Maimakon ihun kai ya bada ƙarfi akan matsalolin tsaro, ilimi, kiwon lafiya, hanyoyi da ci gaba. Amma koyaushe maganar ka jam'iyya kaza ta gaza wani bai iyawa. Yayin da ka sani sarai da ita jam'iyyar mai mulki da jam'iyyan adawar masu yiwuwar karɓar mulki dukkaninsu gidansu guda sun yi mulki a lokaci guda babu wanda bai taba daga hannun wani ba ya ce a zaɓe shi. Kaga kuwa su Tinubu ne za su faɗi zaɓe sannan su Tinubu ne za su sake cin zaɓe. Akwai wata hatsabibiyar doka da 'yan siyasa ke amfani da ita domin su ci zaɓe kuma koda ba a ƙaunar su. Wannan doka ita ce Tinubu zai yi amfani da ita domin ya sake komawa falle na biyu. Ana kiranta da divide and conquer. A cikin sauƙi ga misali, a wata makarantar kwana mai ɗalibai 60 a kowace safiya ana yi masa koko da ƙosai tsawon shekaru har ta kai da yawan ɗaliban sun gaji suna ta ƙorafi akan su dai gaskiya a canza musu. Hankalin shugaban makarantar nan ya tashi domin koko da ƙosan nan shine mafi sauƙin kuɗi da zai kashe domin kalacin safe har ma ya rage ɗan canji aljihunsa. To anan ne fa yayi amfani da divide and conquer. Tara su yayi gaba ɗaya a gaban assembly ya ce su zaɓi abin da suke so. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza aka kasa cimma matsaya har ta kai ga ya ce to a zo a yi zaɓen keke da keke. Bayan an gama zaɓen sai aka samu masu son a ci gaba da koko da ƙosai mutum 22, masu son shayi da biredi mutum 14, masu son fanke da kunu mutum 12, sai masu son dafaffen dankali mutum 8. Ƙarshe dai ƙuri'un masu son koko da ƙosai suka fi yawa duk da su ne mafi ƙanƙanta idan aka kwatanta da sauran masu ra'ayoyi daban-daban. Amma dole ta sa aka ci gaba da yin koko da ƙosai. Daga ƙarshe dai masu hankali daga cikin ɗaliban suka gane inda matsalar take, amma tarin jakunan cikinsa suka runguma hannuwa ba maganar neman matsalar ma ballantana su magance ta. Idan kaso 70 na 'yan Najeriya ba sa son Tinubu, amma sun rabu kamar gida hudu kowa da zaɓinsa, to suna nan sake da baki da kaso 30 ɗin nan zai zo ya ci zaɓe ku yi ta mamaki. Wasu malamai su hau mambari su ce maku ikon Allah ne shine ya zaɓe shi ran shine alkhairi. Tunda an ce Allah ne yayi kuwa ai babu wanda zai ce a'a. Daga nan kowa ya sakankanci da jin cewa ai tunaninsa da basirarsa ba za su ma iya gano wata matsala ba ballantana ma har su warware ta. Wannan yasa har gobe majority na al'ummar Arewa ba sa amfani da hankulan da Allah ya ba su a guraren da ya fi kamata su yi amfani da shi. Kowane motsi kawai za su ce haka Allah ya so su koma su kwanta. Idan ana masa zalunci su yi ta haƙuri su ce Allah zai saka musu. Ka gaya min ta yadda mugayen shugabanni ba za su samu dama akan ku su ci gaba da cin zalunku yadda ran suke so ba. Tausayinku, haƙurinku da sauran kyawawan ɗabi'unku su tsaya a cikin mu'amalolinku na yau da kullum a tsakaninku. Ba a fannin shugabancinku ba, ba a gurin mutanen da su ba su ma yarda da addinin naku ba. Duk matsalolinmu mu ne muka janyo ma kanmu. Mu daina rarrashin kanmu da cewa Allah ne ya kawo mana kuma muke roƙo ya yayi mana yayin da muke male-male kwance muna bacci. Duk da faɗin hakan ba laifi bane, amma ka sani Allah shine ya halicci duniyar nan bisa tsari ta yadda duk abin da ake son ya faru akwai abin da za a yi. Idan yunwa kake ji zaka ci abinci, to dan me idan ka ƙi cin abinci ba za ka ji yunwa ba? Idan kuɗi kake nema zaka fita kasuwa, to dan me idan ka ƙi fita talauci ba zai ma sallama ba? Idan kana son dukiyarka zaka killace ta ka bata kulawa da tsaro, idan ka watsar da ita zaka yi asararta. To kaga kuwa duk abin da ake son ya faru a wannan duniyar mai kyau ko marar kyau Allah ya bada tsarin da ake bi ya faru, kuma dan ka bi tsarin abin ya faru ba shi ke nuna ba Allah ne yayi ba, saboda idan ba Allah ya yi tsarin dan abin ya faru ba ko kayi abin ba zai faru ba. A wannan duniyar da kayi tattaki zaka yi tafiya, amma a wata duniyar da ka daga kafa a takin farko zaka yi ta yin sama, saboda haka tsarin da Allah ya halicci gurin yake. Da za a datsa gangar jikin mutum da takobi gida biyu a wannan duniyar shikenan zai mutu ya gama rayuwa. Da Allah ya so sai ya tsara duniyar nan ta yadda da za a datsa mutum gida biyu to zai tashi ya zama mutum biyu kowane kafafu da sauran gabbai su fito ya ci gaba da rayuwa, sai kuma ya tsara wata hanyar daban wadda ita ce ake bi domin mutuwa. Daga nan zaka fahimci ashe duk abin da kaga kayi to ya faru ne saboda dama Allah ya riga ya tsara abin a allon kaddara tun shekaru 50,000 kafin halittar wannan duniyar. Idan da Allah bai kaddara abin a tsarin duniyar ba to ko kayi ba ma zai faru ba kwata-kwata. Wannan yake ƙara tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sahihul Muslim yake cewa Allah ya rubuta kaddarar halittu shekaru 50,000 kafin halittar sammai da ƙasa. Da kuma faɗar Ubangiji cikin
cikin suratul Qamar cewa lallai ne mun halicci kowane abu da kaddara. Al'umma su gane kokari da nazari don canza wani yanayi marar kyau zuwa mai kyau san baya nuna rashin ɗaukar kaddara ko jayayya ga hukuncin Ubangiji. Sai ma dai yana nuna biyayya ga tsarin da Allah ya tsara maka a matsayinka na halitta samammiya a wannan duniyar. Kamar yadda Allah ya umarci Annabi Nuhu da ya gina jirgin ruwa domin tsira daga ambaliya, da kuma yadda Annabi Yusuf ya tsara dabarar adana amfanin gona domin kauce ma yunwa. To kamar haka ne neman mafita da kokarin canza yanayi baya nuna adawa da kaddara. A'a, yana nuna amfani da hikima da hanyoyin da Allah ya sanya a duniya. Ku saka alamar tambaya ga duk wasu batutuwa masu kokarin daskarar da ku da sanyaya gwiwar ku gurin tashi ku yi aiki. Ko sanya ku jin cewa tunaninku da jajircewar ku ba za su iya taɓuka komai ba a matsalolin ku sai yadda Allah ya so. Dole ne mu fahimci duk wata kaddara fa tana biyayya ne ga tsarin nan da Allah ya halicci duniya. Amma ka sani tunani ne ke sawa ka gane kana buƙatar kaza kuma tsari kaza zaka bi ka samu. Ai ina jin yunwa, bari in ci abinci. Ai na gaji da aiki, bari in huta. Ina neman kuɗi, bari in je in nema. Idan kuwa haka ne me yasa muke jin duk rashin ci gaba da matsalolin mu kawai Allah ne ya kawo ba mu ne muka kauce ma wani tsari da ya kamata abu ba. Har ma muke tunanin kalubalantar matsalolin ko yin tunanin magance su kamar sabo ne ko yin jayayya ga hukuncin Ubangiji. Anya a daidai muke? Ka yadda Allah ya baka baki dan ka yi magana ka ci abinci. Ka yadda ya baka hannaye da kake abubuwa da yawa. Ya baka kafafu da kake tafiya. Ya baka idanu dan ka gani. Amma baka yadda ya baka hankali da tunani dan ka rika auna abin da ya kamata da abin da bai kamata ba da kuma sarrafa kanka, kare kanka da tafiyar da rayuwarka ba. Daidai kake fa da wanda ya cire wata gabar jikinsa da Allah ya bashi ya ce baya buƙatar ta. Ashe kuwa kai ne babban mai sabo da ka butulce ma Allah akan mafi girman ni'imar da ya halicce ka da ita a jikinka. Amma ka bari waɗanda suka san darajar tasu su ne ke nuna maka abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Suke ci gaba da lullube ka da zantuka masu cike da muradai da ra'ayoyin kawunansu. Ina baku wannan karatu ne daga ilimin da suka riga ku fahimta kuma suke taka tsantsan ku san shi. Ilimin da ba sa koya muku a makaranta tun kuna yara. Ilimi na makwarar gaskiyar wannan duniya da halittun da ke cikinta. Dark psychology ta hanyar siyasu, addinai da zamantakewa. Waɗanda aka fi amfani da su akwai na farko authority bias. Ana saka mutane yadda da magana saboda girman wanda ya faɗa, shugaba, malami, babban masani ko wani fitacce. Wannan ke sa mutane ba sa bincike akan hujjar magana, kawai suna kallon wanda ya faɗa ne. Na biyunsa shine fear appeal. Ana saka ma mutane tsoron wani abu don su bi abin da ake so. Kar ku zaɓi jam'iyya kaza, ƙasa za ta lalace. Kar ku bi waccan hanya, tana da hatsari. Wannan shakku da tsoro ke sawa mutane su fi jin kawai bari su karɓi umarni maimakon tsayawa wahalar zurfin tunani. Na ukunsu repetition effect. Idan ana yawan maimaita magana mutane za su fara jin kamar gaskiya ne. Misali ana maimaita wani slogan kullum: APC canji, Kwankwasiya amana, PDP power, ADC alheri. Mutane ba su san sadda za su fara karɓar maganar suna gazgata ta a zukatansu ko da babu wata hujja mai ƙarfi. Sai na ƙarshe information overload. Ana ba mutane bayanai masu yawa har su gaji da bincike. Ana jefo labarai, cece kuce da jayayya kowace rana har al'umma su kasa gane wane ne mai muhimmanci da za su mai da hankali. Har gobe ina maimaitawa, gyaran Najeriya a matakin farko baya ga gwamnati, yana ga fara gyara yadda muke tunani. Abdul H. Boy, sai wani lokaci.